mutar da kuɗi abin nan bai da muni. To ina kira ga 'yan adawa kuma ina kira da wanda suke cikin fannin gwamnati, kowa ya zaɓi wurin shi ya rike. Ai kun gani wanda suka nuna ma suna so su ɗan huta, ai kun ga abin da suke musu. Ƙara ka dawo adawa ma da kai sai mutanen ka in ka gan su ka san naka ne, amma dai in kana cikin wancan duhu ba ka gane komai. Don Mr. President, ni alƙawarin da za mu ɗauka shi ne wannan mulki muna cikin wanda suka kama musu suka samu, to amma muna cikin wanda sun gano hanyar su. Wallahi Allah shi ya san lokaci wagga hanya ba za mu bar ta ba. In ma wani lokaci mun yi gabas mun yi mai wagga hanya ta ceton ƙasar Nijar bisa gare ta muke, kuma 'yan Nijar duka kowa ya zo ya sa hannu. Misali President na yi dogon zance, ina so ka yi iza umma Hamma Ahmadu godiya mashi wata alheri, kuma ina fatan Allah ya hudo Hamma Ahmadu cikin ƙarfin shi mu yi kokowa. Kuma wanda abin da muke gani na gaya mishi, na je na gan shi, na gaya mishi idan ya huto za mu yi kokowa, kuma in bai nan yana da mazaje da mata wanda muke kokowa da su don ƙasar Nijar. Allah ubangiji ya taimake mu, Allah ya taimake mu. President Mamman Usman muna ba da daratawa mu, akwai abubuwan da ke zuciya kadai ke gani su, shi da ake ce ma respect. Wallahi ko gobe aka kiro mu za mu zo, saboda yana cikin mazajen da muke daratawa a ƙasar Nijar. Kuma shekara biyu yan party change wallahi ba mu rena su, mazaje ne ba su da tsoro, abinda suke gani kuma gaskiya ne. Shi yasa muka san su, muka gane abinda suke yi, kuma shi yasa duk abinda suke yi muke zuwa, kuma shi yasa kuna ganin kishin ƙasa yau da yawa muka zo. Shekaran jiya dosa ma da yawa muka yi, ko geshe ba aka yi taro president sai mun tai da yawa insha Allah. Mun gode. Merci, Monsieur le Président Ibrahim Yakuba. Nous allons clore donc cette partie. Monsieur le Président du RDR Tchangi, Monsieur Falquet, Monsieur et Madame, Mesdames, les membres du bureau provisoire, Mesdames et Messieurs les Présidents, représentants des partis de l'opposition, de la majorité et des non-affiliés, je voudrais sincèrement remercier le RDR Tchangi pour l'invitation qui nous a été faite de participer à ce congrès. Et je voudrais les remercier pour la grande mobilisation qu'ils ont faite aujourd'hui à l'occasion de ce congrès. Les féliciter aussi pour la fusion qu'ils ont décidé d'opérer avec le MNRD Hambourg, parce que je suis convaincu qu'au bout de cette fusion, ils seront encore plus grands. Et le RDR Tchangi plus grand, c'est l'opposition qui se renforce. Parce que depuis 2 ans, j'ai pu constater et apprécier leur détermination et leur engagement dans le combat démocratique que nous menons. Au demeurant, lorsque nous avions créé le Front Patriotique, nous avions été en première visite chez le président Mohamed Ousmane pour le saluer pour son engagement démocratique et lui dire que nous sommes là pour nous battre pour notre pays. Mais Monsieur le Président, yo ina so ma kanmu magana, umma 'yan Nijar magana. Ɗazu abokanmu da suka yi magana yawanci suka ce zaman ƙasar ga ya zaman wahala ne. Duk abin da aka sani cikin ƙasar Nijar yanzu ba kamar da ba ne. Kudi ba lokacin da suka ɗauki mulkin ƙasar ga, kana iya zuwa daga wani gari ka tai wani gari ka yi harkokin ka zaman lahiya, yanzu bai yi ba. Mutanen da aka kashe ba mu san iyakarsu ba, ko soji ne ko hula. Kullum muna addu'a Allah ya kare su, ya kare ƙasarmu. Zama cikin wasu gungun ƙasar Nijar yanzu bai yi ba. Mutane sun bar garuruwansu ba su da iyaka. A yau Nijar akwai wuraren da 'yan ta'adda su ne suke an san lambu ga uwayenmu, su ne suke an san lambu. In saniya gare ka sai ka biya jika 3, in kai da kanka ne ka biya jika 5, in akuya ne ka biya dala 100. Yau ƙasar Nijar kuma akwai iko cikin ƙasar Nijar. Ɗazu president da jan ya yi zancen makaranta, ya ce makarantar Nijar ba a magana. Duka yaran da ke zuwa karatu, mu da kanmu mun san makarantar gwamnati ne babu karatu, gidan likita babu magani. Amma duk wanda abin da nake gai misali president, 'yan Nijar sun san shi. Matsala abin da ke da ciwo misali president, me yasa muke shuru muna gani ana ɓata ƙasar Nijar.
Ni yasa wace ce hujja wanda muka ɗauka akan demokrasiya suna ta'adi, suna ɗauke dukiyar ƙasar Nijar, suna wulaƙantar da 'yan Nijar, suna wahaltar da 'yan Nijar, kuma mu yi shiru, Mr. President. Ba tsarin demokrasiya ba ne. Demokrasiya unwaninta guda shine in gwamnati ya yi abin kirki ka ce Allah ya saka maka da alheri, kuma in ya dawo ma ka kama mishi. To amma demokrasiya ta ce muna lissahinmu abinda ke cikin zuciyarmu ya nuna muna idan ba mu da gwamnatin da ke kulawa da ƙasarmu mu yi kokowa da shi har mu kada shi a cikin demokrasiya mu sabke shi. Mr. President, bana za a yi zaɓe, wallahi ina gaya ma 'yan Nijar baɗuwar haka idan ba mu tashi ba zaɓen bana lokacin zaɓe muka sabke su a demokrasiya, wallahi halin da Nijar take baɗi zai ƙara lalacewa. Tun da ban gani ba abinda aka yi suka kawo gyaran shi. Ai ya jima shekaru da shekaru muka ce babu zaman lahiya. Da wani waje ne sai a ce Difa ko a ce Tilibiri. Yanzu akwai Difa, akwai Hilinge, akwai Dogon Duci, akwai Madarunfa, akwai Tilibiri, akwai Torodo, akwai Yame. Kenan kun gani kullum abin karuwa yake. Da mun ce babu magani ba makaranta, kullum abin karuwa yake. Inda ma mun ga suna da alamar gyara ne mai sauƙin president sai mu ce to bar mu shiru. To jama'a 'yan ƙasar Nijar, wallahi abinda Allah ya ba mu lissahi ya samu yi ƙoƙari mu samu wanda suke jin ciwon ƙasar Nijar. Ni dai ina gaya mutane wallahi idan mun shiru abinda za mu tarra abin nan bai da muni. To ina kira ga 'yan adawa, kuma ina kira da wanda suke cikin fannin gwamnati, kowa ya zaɓi wurin shi ya rike. Ai kun gani wanda suka nuna ma suna so su dan huta, ai kun ga abin da suke musu. Ƙara ka dawo adawa ma da kai sai mutanen ka in ka gan su ka san naka ne, amma dai in kana cikin wancan duhu ba ka gane komai. Don Mr. President, ni alƙawarin da za mu ɗauka shi ne wannan mulkin muna cikin wanda suka kama musu suka samu, to amma muna cikin wanda sun gano hanyar su. Wallahi Allah shi ya san lokaci wagga hanya ba za mu barta ba. In ma wani lokaci mun yi gabas mun yamma, wagga hanya ta ceton ƙasar Nijar bisa gare ta muke, kuma 'yan Nijar duka kowa ya zo ya sa hannu. Misalin President na yi dogon zance, ina so ka yi iza umma Hamma Ahmadu godiya mashi fata alheri, kuma ina fata Allah ya hudo Hamma Ahmadu cikin ƙarhin shi miko kowa. Kuma wanda abin da muke gani na gaya mishi, na je na gan shi, na gaya mishi idan ya huto za mu yi kokowa, kuma in bai nan yana da mazaje da mata wanda muke kokowa da su don ƙasar Nijar. Allah ubangiji ya taimake mu, Allah ya taimake mu. President Mamman Usman muna ba da darattawa mu, akwai abubuwan da ke zuciya kada ke gani su, shi da ake cewa respect. Wallahi ko gobe aka turo mu za mu zo, saboda yana cikin mazajen da muke darattawa a ƙasar Nijar. Kuma shekara biyu 'yan party canji wallahi ba mu rena su, mazaje ne ba su da tsoro, abinda suke gani kuma gaskiya ne. Shi yasa muka san su, muka gane abinda suke yi, kuma shi yasa duk abinda suke yi muke zuwa, kuma shi yasa kuna ganin yan kishin ƙasa yau da yawa muka zo. Shekaran jiya dosa ma da yawa muka yi, ko geshe ba aka yi taro president sai mun tai da yawa insha Allah. Mun gode. Merci, Monsieur le Président Ibrahim Yakuba. Nous allons clore donc cette partie. Ina so ka yi iza umma Hamma Ahmadu godiya mashi fata alheri, kuma ina fata Allah ya hudo Hamma Ahmadu cikin ƙarhin shi miko kowa. Kuma wanda abin da muke gani na gaya mishi, na je na gan shi, na gaya mishi idan ya huto za mu yi kokowa, kuma in bai nan yana da mazaje da mata wanda muke kokowa da su don ƙasar Nijar. Allah ubangiji ya taimake mu, Allah ya taimake mu. President Mamman Usman muna ba da darattawa mu, akwai abubuwan da ke zuciya kada ke gani su, shi da ake cewa respect. Wallahi ko gobe aka turo mu za mu zo, saboda yana cikin mazajen da muke darattawa a ƙasar Nijar. Kuma shekara biyu 'yan party canji wallahi ba mu rena su, mazaje ne ba su da tsoro, abinda suke gani kuma gaskiya ne. Shi yasa muka san su, muka gane abinda suke yi, kuma shi yasa duk abinda suke yi muke zuwa, kuma shi yasa kuna ganin yan kishin ƙasa yau da yawa muka zo. Shekaran jiya dosa ma da yawa muka yi, ko geshe ba aka yi taro president sai mun tai da yawa insha Allah. Mun gode. Merci, Monsieur le Président Ibrahim Yakuba. Nous allons clore donc cette partie.